ma ya kama watan arziki ya za ka kama ai wallahi tallahi na wun yau sai na bar garin nan dole sai na tattara kayana na tafi ba dole in tafi ba. Dan dumulmul ya naji kai kadai sai surutai kyan wata shayar ni ga watan arziki zai kama watan da nabi rahmat ya bayyana watan da hasken haske ya bayyana dan abdullahi sai da na rasulullahi wallahi na da bugun kana kawai Kano zan tafi da mun bisa daya duk shekara idan wannan wata ya kama jihar Kano nake tafiya in jin dan dumurmuri. Gaskiya ne to Allah ya sa dai ba wai abincin ne ke kai ka ba soyayyar shugaba ce take kai ka. Wallahi ina san annabi ko sanin ka san ni mai shinkafa ne. Gaskiya ne. Ina so in ga da farika shinkafa. Ka san mutanen Kano akwai muta manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Nan ana zukurkulata da dan kashi musamman ma a yi min irin zoɓaroren nan wallahi tallahi ne Kano zan tafi. Ka san mutanen Kano akwai san annabi. Sallallahu alaihi wasallam. Bisa al'ada ka san kwanaki irin faslot din nan ka san faslot. Ban fahimce shi ba me kenan. Fallas irin masu tokin jirgin nan fallas. Okay na fahimta. Wani fallas iya ba mu labari fallas din. Ya ce duk irin wannan lokacin in ya kama irin watan maulidi in ya shigo Kano iya ganin wani haske ya ce ka san garin Kano suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mu yan Kano mun yi damurmur da mu gaskiya ne mun dan fara gaske wannan haka yake kanan gaskiya sai Kano in zaka bi ne ka bi ni mu je mu sha shinkafa da zoɓaroro kayan daɗi a dan dimurmur mu duk inda soyayya shugaba take ai muna nan wallahi ka san da haka ni ma bara na je na haɗo kayana ai Ale Kamal director na san kai ma masoyin annabi ne alhamdulillah sallallahu alaihi wasallam yalla sai Kano gaskiya ne zoɓaroro shinkafa ni na tafi wanda zai bi ne ya bi ni